محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. محمد الفتى التجاني وعن خليفته صاحب الفيدة مغناطيس القلوب سر الأكتاب ممدهم وقدوتهم بلا فهر ألا وهو أبو إسحاق الحاج إبراهيم إنياس أحباب الرسول أشاق النبي حول هذه الحضرة العظيمة حضرة مولانا الشيخ العارف بالله كبريت الأمر حضرة الشيخ عبد الله ميكانو جلو وحيينا ترا بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال كوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فإذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دمنا نتمنى كما صلاة سكو آيونا تتر فسر كلي ويدن تندو غزا بنزان amlaiko nare dama nare wato dufa kuma sai zan anu ne sham kasa ya din to kabata ne doma gbade sham doman kafa ma euro to arme chane changla katinya la to ku yala da ma pa ma banna ba yala ba to ayo ma puni mabi da tumna kaman tilinganya ban yar shahadan to ne pa gwaza ko malle karkon ko sako wani muhibba wai dan sani annabi sallallahu alaihi wasallam yal ne istawsu bin nisa'i khaira fa innal mar'ata khuliqat min dila wa inna a'waja shay'in fi ad-dila'i a'lah إن ذهبت تكيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوجا فاستوصوا بالنساء خيرا. أي كرت الليلة هذه سو إمام بخاري بنا دنيا حديث تسان أنو نقبضا نبيشة بينا يوم كمسلم مثلا دنيا حديث تولي نقبشنا نبيو نا أوي حديث وابن كان صلى الله عليه وسلم نايرة نمية فاهمنا سيها na alkhairi bi ma'ana gube ba na wa'azu ne ba na siya dunya alkhairi din fa innal mar'a wai ban fa'una ban me kana fa'una khuliqat min dila bazala do sapar qable badora do sapar qable insan namo wa inna awaja shay'in fi dila ala ba me kana ban shami den gwampam ente yayi sapur kolpone ala wa da so sama in zahabta tukima dinyala a can me na tumalle zale kasarta ai darga diyan kabga me wa in taraktahu amicho lam yazal awaj wa bayan ku ka kunya mun mildoya fastawsu bin nisa'i khaira da zo zan ya alkhair wasiya zanti baba Allahu akbar lalan nan yare ashe annabi sallallahu alaihi wasallam wutum kamar ta zomna wun da ta memba shi fune tun yanzu na ta memba shi fune ba man ka bazo na wani kado bai dani ma duk ka bai na annabi sallallahu alaihi wasallam zo mai nan ba be annabi ndumana yana zo mai nan ba zo ka bi kan kan ku na nan wala ban shahadan batu kaman tun ku yi tafsir wa shekan nawa ka pa ku ben tuku barza nun ya la dore kew ame wo wa amga doma be be yon no min doma ifa way lo mi be na kama a ka idan yare non kuran ke
non ya de jingla ya bo bio to e no be kër shani ta ai kare dun shani am kër shani bole de kayen dun ka bi sang dane yikul malde mana na tamnana wa fakum mal non antum wato mal jamda انظر إلى ما قالت وأمامة بنت الحارث توصي ابنتها قبل زفافها ما به تكمتنيا أمامة بنت حارث نسيها شر واندا زنتي وبيا بنيا زن وبيا زن تاي ويدانيا وزن زنجير كيني أي بنية كان تمبلو نني وي ndi yorubu bunayya oy nkalloy zongo dab selmo ay yila yi shele nchanta kwari yi shele ay zala hal shele nchanta paga hal shele mun borama arami wa mana arani romi amma ba miyo pompon kayan ban wamma da jana ban ma ko kana kura kallar na kasmail na ka karkun ya papa pompon kayan ban wajar su ne da zo mali to asha kayan zanta ai bulu da nan amfani nyambi la mana tiro nasiha she no san can wai da yan ma bi dinya ta pompon mule be ne mane ma bi dinya ta pompon ka kunan fa wala kai ne pa baka matanan a pa ona si haka nan zo kana ayyana man ji wahala akwai ndina wahala karle dan waye ya waye a kurcin ma nyimme ne kama abana ma babun yar jirgin yar ngawo to zo kuma ma ce ka za abibani ka nyar ban jirgo bisani ce kai da ma tira wa bi tira nyimmir ka sai wai ne lar mun table sho to ngabe shara punta amma abana ma babun jirtara wahala ka tunan halaka ce nan amema bolle ce ki bizon ta hozile don ya ta america ka ta nan hozile ka tumi ne kama hozile amma amle shi kalaran ne yace innaki farakti alwatan alladhi minhu kharajti wa halabti al'aysh alladhi fihi darajti nashati ay wa kabirti kina ila wakrin lam ta'rifi zongo da sana an zo tan shara ni ka yiro an bi tan shara ni ka yin tampiyo yir shara an da biyan dirama da ni ka yiro yir shara an yanki ma ajili ami diman biyan diman kal anaba mili kan ma na ka zoki wa qarinin lam ta'li fihi ayin taman tishin azoso ashishi ni keso lam ta'rifi mbiya mbona bank ma ashiyo wan kan naki yiyare to akadi fi kallar kasmar nan tama abin yi da kwar yana kiyan pam fa asbaka bi mulkihi iyaki mulkan alayk fakuni lahu amatan yakun laki abada zo da sulmo anele biya aka na sham abur kaje adela wa gbanne ay bor kaje wa gbanne kabi ay bor na mino jinna lafiye dan yadne dolo kuni lemme dable amatan la ay lem dable santo to yi mala hankali yakun laki abda wa gwen lebe dable insanta Allahu akbar de tamte ni je ma yaya dabani nda bora kan kon ko tani na kana an to sa ko nya sheb jelgara anje ma anan ba binya za chofu anab kon ko kayan liwona wonni ni liwonan guna wa ka anyen no aibi ni shele sallallahu amma ngon kada duna ka shela akuli hanya bi sha anyen zan tu wa fi kam amma wa anta nabula la trak pol wa ma nyaayo ni wanto wa jesha atu wa barmi anta na o wala katibela akwai na shira ona de namzon yo atu
wanyane yelen pamti ya ante ka wala ka nya ma ti yelen kala hira polo ba da zama tu torozo ba mabiya nti zo pa zan lala ya to alma zan pa an wato ada wala karso an ila idan susune wa hafizi lahu hisalan 10 taqul laki zukhra hala daba hala fi kan wannan ko kabulu fen yaranga nzan protector aidama na won zo de lawla ajiya nzanta amma al-ula wa thaniya hala ma pone fes ma min sakanya dan yadene fal hudu lahu bil qanaati Allahu akbar fes pamma man ka jalgar jahgo nan ladabsi bil qanaati nin taqale zancan bai shakam za wai kira zanta Allahu akbar nto so pa aida ma nye ni nyonda ba da fashele wai ta bin ajam ne wai ndara atambata naka na da ko dalma so na shin baba na da ko dalma kabin shaw an ba sallallahu ma to ko ngarama danin biro wai yin da ba yishi ne ma da ba yishi bi ha ma da ki can kaptan ngara ka dalma kala sai an da man jele an jele ba yin dalma adanin yare na wula su kwai na falhudu lahu bilkana'ati zargarma man zan to bilkana'ati ne nin taƙale don farayi wa husnul sam'i lahu wa ta'a wai yara ta'a mama man zan umumle jawo kamfun kai da mati yara ta'a yin paying attention wata a kadwalle Allahu akbar dice ko yara a ne kan kuya ka kuya kacana kan yin kan yarma to ma wunda yarma mana wani ne yona pon to karatam kam za haka ka tal kamal laraba dan na ambe na can ta yiso hankal za wa amma thalitha wa rabi'a dan para tamen dan para nai into so pa gomma nasiha shari umamatu bintul harith nizamti wa bidaro lala bimami ngunan danye wakallo ko Europe fatafakkud limawadi ainihi wa anfihi pangmamanga ka aspira ka panda mawadi ainihi wonen bi ne chantulur shelpulo nin blo wa anfihi nonyewo dan tare jashali da daraja abu ne karnan wajib ta kafa'a ce kami a yi dan na bortula da shele a yi ta da biyagu shelle karin yana bam ka san kara ka amuro na kone ka ku zama nin lagro fa to yin bon sabta ciya ma ha a yi ta zan tula da shele zan nuna ne kan yi ko so ku farga ko ku fora marto mana pama ma da tulai ma da shekar da yul faso ne fala takau ainahu minki ala qabihin milka ce ko ne bin wakatin ya ka be biya shelle den ya dar za jaw ko kunya ka kushe mu zawla da bappam zoma billo karnan de chuchu mo ko na je kalle da kuma da muhammad ka kyawa sabgin ka darbe zarmani dan nan ma zaha mirkanan fawali wala yashummu minki illa atyaba rihin fama man ka tamkam za waita koy won tulale sai anan bunane kala na tulale ma dinjala tulale sai dan mara mun so wa'lami anna al-kahla ahsanu al-husn al-mawjud ba ma kadama chilo kalbo pa yuro bima wabdi du'ru ni me pa so habe so katabi iso MPP zaman na kaba du'a MPP zaman na ka leba hajiya nin kurgo mabiya bayara mabiya nti so pa ham yeto azalati abima ko yelo harti na kwa mama ka to ba na chilo
wai pai zan cilo zan nan wannan bene faro na vienam boko wani makina yake na mi ma'ana ban ma man ka nan da makeups ban ma manga ka nan da makeup jimama dende nan ka yi da mako dalle da bai har mana in ka zan so pa ba makeups da nyala da ba point ka do den da ba yobo pa malla wa makeup shirka bone zaitun lishafa lipstick daren ye wan zama shir in burin do nan ban fa ba ai bi da zan tona ko mal burin da ne da tiyan ta me afa ku to kiso yalan kun yama ka katam da tahrame ka kagarya da tahme pa malo ko shari ka bone lishar danya hekrim dam hekrim zan tona wa mi bi dan tona mun ko man ko par zawrma ka jarle da zan yi na karmalla ainihin wato dablinci ka ce pa wo pa ma tun tar kabla ko nyo dabla kabla zama tan president kapno wa anna al ma'a atyab at-tib al-mafqud wa yadid kun ka taka tulale ba to yin ce ka kom kar konko kar zan tulale ma riyan in sai ba shama ka kom konko to zalle tulale ma mar nan nan nabar wum abba to kom ma kul tolle dina da ka ke in tanan gumna nan melmel abu alwane nan ma de no le man nyami ki bola tan wala ya tsami le man nyami no ka nan le man nyami zan nan a abu alwane nan nan ka tari ayi dan biyan karatu shin ba'da ka wanda sha'u jakane abe jab balle ko ta cira ka zor yira in charti shine shakulaha amma ai bin lala kada kace ka bamda anan birane to da'iman wayan cham zakayin tam tije paso mon ka bamsan da zo ndiya ntira advice ayyan cham ai da so sma nda ce ka zaabe dress bune ce ka zaabe sabtanura wa amal khamisa wa sadisa wayan parayo bayan anwane fatafaqqud li waqti manamihi wa ta'amihi cekanin fa wakti naumihi wakti wa ta'amihi wa doshe tamsha wayan bi ni tamsha wan dirbin dirbo dide ka yi dana ko dirbin dirbo ka me kashi shekula bon bor la shem ceka mino da anda jira Allahu akbar at-takbir Allahu akbar amin fa yi dir la anda dirbin dirbo to abaro mazanan bara na zo fitina take amina so so mun yanye face mun yan balma balle ka ta amina da ndi in ko jiya ban jirma ba asan lo so mama nto so pa che ka amina ayi da raki la anda jira jije na wazo an kanan batishi en ma ko an zama wata wazo ma waka fa abe duk konkur sa ya kadda kulma ko je so ba tantana amaliya da ma can biyan walgala mana a konko chaman nyon kusan a kusan a zo da ma kat ko konko ko shi yanzu mu bane kai min na fa ake jira kasmale nan ta ba lalan lan yal fa na ba mu do she dice kai da ma dan da gwam ko tantu da yanzu ya kula kai na she na tsarla koko ai kira asawashi mahla alan da yi ce ka zabe wa gwamshi fa inna tawatir al-ju' malhabatun ish'al an-nar wa tanghis an-nawm magdaba kuma ai ce ka kun bara ayi dana malhaba to bon tulle kar ko in ce ba kuma ita ba do ko shiya in ku shiya ma wasu ne za ta mu shiya ko shiya ma ban ba ko ka kai nan ko su ba kura kai man bin no sham man ko ya disa ma da mara kun shi mun na zo kun malo
muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ami je ka gombe saro shi o kana no to dambe ka zama su un samo so to te en kura yun to so na zo akunya mun yedna dot bata en kana ta fa wata danse amine pamin do su ne diya kan kisasi kan mai diya kisasi da kan pamin do su sun ali ku can lo ba bata ne foolish case o mi no idan da zabe da foolish case ka biya yar wa amma sabi'a wa samina fal ihtiras bi malihi dan para ko en alima na lele al ihtiras bi malihi wabuni to yin da wasu man gulle da ce ko zama da zan nan du in ta kalle karba pagi da ce ko la rabiya du ka so kam za haka ga ta kira nyama mun kam yan ke wabe duru mane yama a dike to ma del du ka del du aidan du nyale dike ni ma no ko san je ga yu biawo aidan du adere wajale yekana wajja dumani wajja so yekana wajja dumani wajja so pakana wajja dumani nala nyin pawon de dumani ko to so pa ko bakena balerte na de wo boys ba ko dumani ai ta kawtara banta zumba wo mi kana ni kulanta mun de ko zan so ko mi no mi nan de duwa ko to be nyelma wo mi na kale zan ko nyen kunya ale zan ma والرعاية لهشمه فما من كان بحند بام لهشمه نو تشيبو ولا نيش تشيبو يا جيوا كوكو يا تو انير بن كاكو من تهوزو اي ما غويا اتشيبو نسلت الباي ملائكه ما بنار ندمي kan mama ko su je karpazo alheri bal kamar mal non nga wen nga wa iyali wa baloma wa bihi mirkanan ba fanyiya komi wa milakul amr fil mali wa husn at taqdir fil iyal husn at tadbir bambor sham wadar ziki milka pa na laba bandir ki yan do musase de nyala jakka nyen ko do no karpara bahra jakka ma ayan do me karpara bahra o jira wa hala bo mana wa amma tasiya wal ashira amidan bahra awai nar bahra pimaya fala taqda lahu amran fala ta'sina lahu amran milka ce ko fatu na kasasi wala tufshina lahu sirran mirkace ka aminu non al wato asirshar kayina ta yele bala samman idoshe ko bobla bobla se kala bolma karna ala jibsi ka wumni asim mirkayina ta ja ay so ma ke way masala way ndoma wasa ya bolma bobla shele to anga bokol pala ako san sar bon na kashiya en shila ma ka tsada labal ma Allah an ko san anan ban jana ne jama shi yar la ya to ma chelle Allahu akbar fa innaki bam ka do nyiya ay kurchan ay da ma ya in khalafti amrahu aw gatta sadrahu dan dai kunan ko ta fatun shirka zasli to me na asamu so bai osumati parna ya de to wa in afshayta sirra amira inan alka wato sirra shali ka canta yi bana lam ta'mini ghadrahu biya kan wayan yandam o kuma yare yama ha tafi hala ta kuma yobi shayi kabiya da samana ai bo mun mala shi kamal lara don amina ka shi summa iyyaki wal faraj bayna yadayhi in kana mughtamman summa iyyaki in para zone wal far mirkanun da su pelle bayna yadayhi wato ne in kana mughtamman ditin nan ka so sangu pago wallahi kaman pashab nan la jarro
wai mai mo bace ma wazo lo bazuwa mu wala wai kan nan wai nan da pai da nan pai Allah shi kara wan ba tanti makan ya bazulo 10000 na bazulo kole oi karno ma nyasan to ya ko njila za mamma min won yarba wai kul bang ma yana kale agwana nan kale paga yana wan be jara wan buwan ko kana daga bai wal ka'abatu bayna yadayhi in kana farihan mira ko to be so fiel kay me na so saya wai na hasada kanu a to di bla hasada aidan be so fiel kay me be so sana wata be so sana kay be so fiel wa'lami annaki la taqdirina ala dhalika hatta tusilina hawa ala hawa ni yar shema za aku to nalo she yin zana nyin ne borshem zana bai kabula wonne borshem Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib mu'min nan wa bi ba nasiha kayro ya wa iyaki wal ghayra mpara zon de chantana na nyu biaw nyu fiele ka banana bolé nyu fiele woni ma an ko nyere ma mi ka ce ko sona je ka ballo pa maleto we yima ka su ko he me jira zama abba di sun kon kana yi aw mi ayen lama tamse to di ko pala do jar wonne kuma do da lamba wala so bon je ka su kon ka banai ay ba sur kom tam kam akundali ko shabe ya so mar basara bi ko su suan tabel so mo kul yerna dare kay bona can adu masan da dare ba malamsa to dan yanyure amma an wume kama no bola paso ka di ndi ko anyi in san tam su sa ayi ne bun dane ndi karganda ndi targanda mina ne ji wala shiyali mina ne ji wala shi nyinda do wahra ka bi no tidir wala be wa fo ndana me ko nyable hi kabrana a apa mo shali ka wala ne ka bi no radima amina zukura kon ishay po yom yom sometimes mun pula amma ko pula basa don wo borno pula yoma ka kana san shab sa sa la yum san jimba yikul lam ki bobre ga ba ki tibe so to cham girlfriend ma san azukura sa sa yum san wodi Allahu akbar na won so kan ya shab sa sa la yum san jim Allahu akbar na won so kan ya Allahu akbar at-takbir Allahu akbar wa iyaki wa kasrat al-atat mpara zone chel zargi ka kul sirsiro tam kam yimde yan fa innahu yuris al-baghdad ay zargi de budar ba shapala jalisi wa alayki bil kahli ba man ka bana chilo de bla da dashi ya pun paitul ti ya wa bana chilo de maro so amnya pai bien ntele be kikango wotele horo wobran bare chilo akwai nyono nyima ka kucin mu hayne polo lembe fa innahu azinu zina wa de parlafel jimam pulu wa atib tib alma amane le borna bam basha ce ka zaabe kom subne paiso kom wa mal yollam mabi ayo ma ta saban karda sala te me panna le mada kana bi mada kana chon ka te zan da zal te be pa be shala punu bro ma kan ko ban karam da wanta sa karam dab ma dane de to ta karam pa ma gona ba ba gombe dane dab ma gube ba fe yalanga pa ma doye ba je yala ar-rijal qawamun 'ala an-nisaa sadaqallahu al-azim محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله الله لا إله إلا